muradin babban sarki kai ka kanya halitta ta kai ka yau mu maza mata sannan ka ce ni ma bauta aure na nan a ciki dangi na kuma inganta yau ga wasu sun shirya rabi za su yi ma bauta domin su na shirya ta zanarin wakata zan yi gyaran muryata dan yi da siyata amarya kyakkyawa sarauniya ce ta yau kwalliya ke kowa ke kallo yana ta jirin tafinki da daidaya amarya soyayya ango kai ma soyayya auren an daura dangi kowa na murna taron nan ya taro maza mata duka sun taro ga iyaye ga yayye har kan ne duka sun jero ga abokai har da kawaye na ta jirin mai zai faru kalaman baki na kowa ke yin sauraro fatan da nake zancen da zan yi kowa ya karo wasu sun dage da rawa wasu sun zauna a kujeru maza ta so ango ga amarya kai da ya jigo babu kwanin shago tunda ta sai ma bargo amarya soyayya ango kai ma soyayya auren an daura dangi kowa na murna hakuri jari ne ango da amarya kunjiya hakuri riba ne ko kada karshe ku ci moriya hakuri sani ne ku rike shi da karfi ingiya a zaman mu na duniya kar mu biyewa zuciya ku zauna lafiya dan Allah babu hayaniya dan wata rana za ku zama iyaye bai daya ina da yakinin zafiwa ƴaƴa tarbiya ku tausasa zuciya dan Allah sai ku yi juriya sai ku yi juriya hakuri sai ku yi juriya amarya soyayya ango kai ma soyayya auren an daura dangi kowa na murna kin dace da miji amarya zabin Allah ne tunda an yi shaidar shi mai tsoron Allah ne mai irin wannan hali ai za ya kare haƙƙi ne na san zai baki kulawa zai rike ki amana ne a tsakanin juna ku zamo masu boye sirri ne na ji an yi shaidar ki amarya ina da dajan kunne na ji an ce zaki gaddabi da biyayya ga ango ne dan an ce kin iya girki sannan ga zabta ne kyauta daga Allah ne kyauta daga Allah ne amarya soyayya